Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai. Me yanda ya so ko wanda ya so, yayin da ya so a inda ya so, ko ana so ko ba a so. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai ba kowa komai. Ba bukatan komai a gurin kowa. Kowa ke da bukatan komai a gurin sa. Mahallakin mallaka mai bada mulki ga wanda ya so, ya fizge daga wanda ya so, ya daukaki wanda ya so, ya kaskantar da wanda ya so. Lillahi wahidul qahhar. Sarkin da ba shi da nan ballantana ya yi nan, ba shi da can ballantana ya yi can, a ko'ina yana nan. Na farko ne ba da farawa ba, na ƙarshe ne ba da ƙarewa ba. A bayyane yake ba a ganinsa, a ɓoye yake ba don baya nan ba. Sarkin da ya kasance tun kafin kasancewa ta kasance, kuma zai kasance bayan kasancewa ta gushe da kasancewa. Lillahi wahidul qahhar. Allah ya ji kan Alhaji Yusuf dan Masan Kano mai Tamasule. Thank you very much, please put your hands together for him.